wato lafazi na'am wannan gona da kake gani mu mun san dalilin da yasa muka ce ka zo ka siye ta gaskiya ne domin mun san za ta amfanar da kai da rayuwarka haka ne wannan gonar ɗorawar da take cikin wannan gona an yi ittifaƙin ta wajen 300,000 aka siyar shekarar ta wuce wannan magana gaskiya ce a wannan da riba dillaji ka gani sannan wannan gona ita kadai ce a kunya guda sai kai motar dawa sai kai 6 saboda albarka kaga idan fa baya son gonan nan ma dan lami da kansa ice zai zo iban kuɗin man ka ce akwai wani ban Allah ya ce dillaji kana jina to ai ni abu ɗaya nake ji dan uwan murgayen nan na binni shi kadai nake ji kai da mutunci kai ba ka da tarihi a garin nan damba nawa na buga kan na zo na daina dambe na buga damba ta fi 100 na ci gasar kuɗi na ci motoci na ci mashin magana wani wai abun ni duk ƙarya ce malam idan za ka sayo abu ka sha abun ni wai baka dare mu bane ne shine ai har wannan kuka haita a ciki kai ko saniya ka gani a cikin gonan nan san da muke ciniki in baka san abun nan mu nemo mai siya ina so ko saniya ka gani a ciki har ita muka siyar ma alhamdulillah kuma ma abin tambaya idan fa baya so akwai dan lami na san gonan nan shine ai ya ce da ka kuɗin sama na ce akwai mai zuwa in baka so shikenan assalamu alaikum amma alaika salam barka dai lafiya damuna alhamdulillah da Allah tambaya nake an samu sani gonar murgaye malam mati nan ci ga dillalan ma nan ci ga dillalan su dillalan me dillalan sai da gonar wace gonar marayin magada to kai waye mai gida ni ne babban ɗansa na birni oke kwana biyu na ka shiga wallahi na je yaƙi ne wajen wata 4 da kyar na samu ne escape na abin nan a'a shine ai ko ga dai dillalin nan ga dai kai ne dillali waye me sai waye dillalin wannan ne dillalin kuma shine me si ni ne me si amma tunda ka zo ka zama shaida su ne dillalai kai kuma kai ka zo da gonar ka wallahi ba matsala a'a wannan fa shine dillali fa kaga